wanda aka fi sani da Umar Aliyu Gummi. Mai rike da matsayi? Yato ne magatakardan makarantar aikin jinya da ungozo mana ta jihar Zamfara, wadda aka fi sani da turanci College of Nursing Science. Ni ne a Registrar, shi aka ni da magatakarda ko? To Malam Aliyu, makaranta ce wadda koyo shi da an ambaci sunanta yakan ɗauki hankalin al'umma a ta fannoni da dama, kama ga wani lokaci za ga ɗalibai na tsoron makarantar, wani bi kuma za ka ga uwaye da magaisa su ma makarantar wani babban fahimta wanda bayani shi ke walwala zare da abawa game da manufofin tafiyar wannan makaranta. A yanzu bayan mun san dai kun yi kuwa cewa za ku fara sayar da fam ko kuma za ku fara ɗaukar ɗalibai ko kuma za a yi wasu dai shirye-shirye, yanzu dai a wani mataki kuke? To actually hayaki hidda na kogo waton ɗaukar ɗalibai na wannan makaranta an canza mai sabon tsari. In fara maka da shi, waton a da za ka zo School of Nursing wanda aka sani School of Nursing, cewa yanzu College of Nursing Science ka saye form ga hannu ma. To yanzu duk abin da muke akwai transparency a ciki, wato mutum zai zo komi online ne ga iska yake yanzu. Da kaga in ka zo sai an ce ka je ka amshi clearance form, wani form na wai kamin a baka shi sai ka je ka kawo takardunka an gani ka ji nan. Duk abin da a sharaɗin karatu yana nan cikin form. Su don hakan ga yadda ko ina aka ci gaba, mu ma mun samu ci gaba tare da haɗin wannan gwamnati mai albarka da an ka samu, domin babu abin da muka kawo na ci gaba musamman ga harkar ilimi wanda an ka shure shi ba mu samu haɗin kai tun daga mai daraja gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawan har zuwa ga Ministry of Health. In fact ma da kuma irin shugabancin da mun ka samu yanzu na shi wanda sabon provost da mun ka samu, wato nurse Zayyano Isa Musa. Bari in wannan tsari da kun ka dawo na da shiga tsara da sauran makarantu na jihar Zamfara, ko kwalliya ta fara biyan kuɗin sabon? Barai kuwa, don kwalliya ta ma biya saboda kaga wancan admission da mun ka ɗauka ba mu samu matsaloli da mutane ba. Idan ka je za ka sayi form ɗinka yanzu, ina baka labari a da saboda ina na taho da nesa da gudu, sai a hidda form na School of Nursing bai yi kwana guda ba sai ya ƙare. In ko 1000 ka hittar to zai ƙare nan. To sai yanzu gashi sai a yi sati 2 ana sayar da form bai ƙare ba, saboda ko ma ƙarewa ya yi yau to ina mai tabbata ma wanda a gumi ya samai, don kana cikin ɗakin ka za ka ɗaukar wayar ka cika form. Ba sai ka taso ka ɗauko mota yanzu da gumi in ka ce mutum ya ɗauko mota ya taho da mota 4,000 ya koma 4,000, kaga 8,000 kenan, ya ce 10,000 dai su ya kare su. In ma yana da ɗan uwa. To ka gani, to kuma bai ya tahowa ya kare shi yau ya zan kila ya iya komawa yau, kaga sai ya kwana. To yanzu kana cikin gidanka, kai ko wani gari namu da nake Gwalli ƙauyen Gumina, in kana da waya kana da sabis can kana cika form ɗinka. To kaga wanga tsari ya sauƙaƙa mana ƙwaran da gaske. Wancan admission da muka yi mun kira kuma an sai da form online, kuma an yi entrance exam CBT ce, ba sai ka tomo da takarda da CBT ce, kwamfuta ta za ka je ka zauna, tambayoyin na nan sai a buɗa maka sai ka ci gaba a baka lokacin da ya kamata a baka. So kuma ba shi abin mamaki ba, hayaki duk abin da ka yi nan za ka gani. Nan za ka gani duk abin da ka ci kamin ka tashi da ka yi submitting, kamin ka tashi zai prat shi kenan ga abin da ka ci. Tun da nan za ka ji wasu yara sun fara kuka na sun gaba su ci abin da ya kamata. In na fahimce ka wannan da ya nuna kenan a wannan karon babu mai wa a gindin murhu. Kwarai kuwa, ai sai wanda ya ci su da yadda wa a gindin murhu. Kuma wallahi daɗin da nake ji kaga tun daga sama har ƙasa na gwamnati babu wanda ya kai. In fact ma honorable commissioner cewa ta yi duk in ta samu ta ji wanda mun ka ji ya matsa mana game da wani harakar ya shiga cikin harakar system na makaranta don yana babba, to don Allah mu faɗa mata, don mai daraja gwamna ya ce bai ɗaukar waton sakakaci ga haraka ta ilimi, dole na a tabbatar da an yi abin da ya kamata.
kuma mu da ma shi muke jira. Yanzu makaranta tana ɗauke da ɗalibai nawa? So wannan tambaya da za ka yi man yanzu kaga mai graduating wasu kusan 200 duk sun kare kuma mun samu nasarar jarabawa sun ci ba a rasa wasu waɗanda an da gyare-gyare ba daga kansa. Yanzu kamar community nursing program jarabawa ta fito just of recent, shi ma CBT suke yi, computer abin nan suke yi, sannan cikin mutum 100 mutum 3 ɗaya ba su ci jarabawa. To kaga ai akwai alkhairi, an samu ci gaba gaskiya, muna samun ci gaba kwaran da gaske. To wai wannan ci gaba kusan da nake gani karkashin jagorancin a shin wani sabbin malamai ne kun ka ɗauko kuku wasu dubarun koyarwa ne kun ka fito da su wanda wannan ci gaba yanzu yake samuwa sabani inda an ka hutu? Ba wasu sabbin malamai na malaman dai nan na abinda sun kai dace da shi yanzu shugabanci. Shugabanci sun kai dace da shi saboda in kana da shugaba wanda yake son a yi aiki kuma yake baki haƙƙinka, to sai kaga kuma abu ya ta daidai, sai kowa ya yi abin da ya kamata. Wannan shi ne asirin. Yanzu tun da ka ce har yanzu kuna ci gaba da sayar da takardun samun shiga wannan makaranta, yanzu a wannan lokaci ne wannan lokaci zai cika? To yanzu dai an yi sati ɗaya da fara sai shi kuma da ma sati 2 aka sa. Kullum za ka iya samun form na nursing ko community nursing a yanar gizo. Insha Allah har da nan zuwa har Friday bakin wannan lokacin kuma za mu kira entrance exam su ma. Ma'ana daga nan zuwa Juma'a dai za a kai daga nan zuwa Juma'a za a kai ƙarshen sai da form. Sai sakamako. Sai sakamako nan za ka ga sakamakon kamar. Sannan mu kira ka ka zo wajen interview don tantancewa. To Registrar bari in tambaye ka wanda zai sako gare ka da ɗalibai masu karatu da kuma masu son shiga makarantar ka zuwa ga ɗalibai da iyayensu da kuma maga'isansu. To sakon da agaran wato su yi watsi da dukkanin abubuwan da suke ji na hirgitarwa game da wannan makaranta. Wannan makaranta ba zalimin makaranta ba ce, makaranta ta mai discipline. In fact ma duk a arewacin Najeriya mu an ka ba na ɗaya game da harkar discipline. Ba ma Najeriya, abin nan Najeriya gaba ɗaya da African continent da ke makamai mu abin nan na discipline na makaranta. So game da yadda jarabawa take a ce ana koran kasan shi dalibin ya ci jarabawa shi ya ci, amma idan ya faɗi kuma ka sai aka to wannan babu kasu ɗauki wannan babu shi. Ina mai tabbata ma baka bani bashin rantsuwa ba in ce maka wallahi ni na kawo kanina nan uwan mu guda uban mu guda ni ka biya mai kuɗi wallahi ya faɗi jarabawa kuma ya yi gida probos haka ba a taimaka mai biyan su haka. To musan wani irin taimako da an taimaka mai da kawo shi da kuma karantar da shi. To ya yi sun Registrar. To bari in tambaye ka wani sako gare ka bangaren abin da ya shafi zuwa ga gwamnati. To zuwa gwamnati kamar in ba da sako muna godiya, dole mu gode da irin yadda ake kulawa da mu kuma tsarin aiki gaskiya ya fara kyau. Muna fata ubangiji Allah ya sa ya dole, sannan muna da kyakkyawan zato insha Allah ga wannan gwamnati. Ina mata fatan alkhairi. Sako na duk abin da ya kamata in rubuta a sako na rubuta yana da hannun gwamnati. Haka ba sai na sanar da hayaki ya sani. Hayaki ko bai sani ba zai sani in abin ya fito. To ga abokan aiki. Ga abokan aiki su kuma muna godiya kuma su ci gaba da kulawa da ayyukansu. Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Da ɗalibai da kace ɗazu su yi ƙoƙari su yi karatu, su yi addu'a, su dage domin su ci jarabawa su. Wannan shi ne nake da shi. To Registrar muna godiya. To ni ma haka, na gode Allah ya saka alkhairi.